Afrika na ina ko gome ke dadi ko mun kawai wahala ba muke sha ba wai ruwa ne ke tsaya ba ma abun da isa yana ne sai si pressure garin nan ba kai isa ka sai masiyaci irinka kai ka kalle ka ba mene hada ka da shi idan ka fada Allah in dai ka sama da me hada ka da shi Thank you.